Ga labaran duniya daga Dala 360 farko muhimman kanunsu. Hukumar kula da ingancin kayayyaki ta Najeriya (SON) ta karrama kamfanoni 30 a Jihar Kano da takardun shaidar cika ka'idoji wajen samar da kayayyaki masu inganci. Da safiyar jiya Lahadi ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin Beijing, fadar mulkin kasar Sin. Daga Ketare, Wakilin Sin ya buƙaci Amurka ta yi ƙoƙarin sa Kaimi ga tattaunawar zaman lafiya kan batun Ukraine. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Yau muna Litinin 29 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tana 1446, wanda ya daidai da 2 ga watan Satumbar shekarar 2024 miladiya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa ga cikakkunsu tare da ni Suwaiba Adamu Isa. Hukumar kula da ingancin kayayyaki ta Najeriya (SON) ta karrama kamfanoni 30 a Jihar Kano da takardun shaidar cika ka'idoji wajen samar da kayayyaki masu inganci. Jami'in SON a Kano, Ado Ibrahim, ne ya gabatar da takardun shaidar a madadin babban daraktan hukumar, Dr. Ifeanyi Okeke. Dr. Okeke ya taya kamfanonin murna bisa samun shaidar amincewa da kayayyakinsu, inda ya bayyana cewa hakan ya nuna cewa suna samar da ingantattun kayayyaki a kasuwannin Najeriya. Da safiyar jiya Lahadi ne shugaban tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin Beijing, fadar mulkin kasar Sin, domin halartar taron kolin dandalin tattauna haɗin gwiwar Sin da Afirka na shekarar 2024 wato FOCAC, wanda za a gudanar a birnin na Beijing. Kana shugaban na Najeriya zai gudanar da ziyarar aiki a ƙasar ta Sin. Haka kuma a halin yanzu akwai wasu shugabannin ƙasashen Afirka da su ma suka iso birnin na Beijing domin halartar taron na FOCAC, wanda suka hada da shugaban ƙasar Gini na Madi Dumbuya, da shugaban wucin gadi na ƙasar Mali Assimi Goita, da shugaban kasar Eritrea Isaias Afwerki, da shugaban kasar Sudan ta Kudu Salva Kiir Mayardit, da kuma shugaban kasar Zambia Hakainde Hichilema, da dai sauransu. Kuna sauraron labaran ne daga nan Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram Dala 360 da kuma Facebook jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp wato 09121684474. Ku dakace mu. To barkanmu da dawowa, yanzu kuwa labaran zai dora. Daga kasashen ƙetare, wakilin Sin ya buƙaci Amurka da ta yi ƙoƙarin sa ƙaimi ga tattaunawar zaman lafiya kan batun Ukraine. A jiya Lahadi ne mamban hukumar siyasa ta kwamitin kolin JKS kana ministan harkokin wajen ƙasar Sin Wang Yi ya zanta da takwaransa na Afirka ta Kudu Ronald Lamola da ta ƙasar Senegal Yassine Fall, waɗanda suka iso ƙasar Sin gabanin taron FOCAC na bana da za a buɗe nan da 'yan kwanaki. Yayin zantawarsa da minista Lamola, jami'an biyu sun nazarci sakamakon haɗin gwiwar Sin da Afirka ta Kudu a fannoni da dama. Sun kuma bayyana aniyarsu ta faɗaɗa haɗin gwiwa a ɓangarori kamar na raya tattalin arziki da cinikayyar zuba jari da bunƙasa ci gaba ba tare da gurɓata muhalli ba, da nufin samar da ƙarin gajiya ga al'ummar ƙasashen biyu. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar kanin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa hukumar kula da ingancin kayayyaki ta Najeriya (SON) ta karrama kamfanoni 30 a Jihar Kano da takardun shaidar cika ka'idoji wajen samar da kayayyaki masu inganci. Da safiyar jiya Lahadi ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya isa birnin Beijing, fadar mulkin kasar Sin. Daga Ketare, Wakilin Sin ya buƙaci Amurka ta yi ƙoƙarin sa ƙaimi ga tattaunawar zaman lafiya kan batun Ukraine.
A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 musamman wanda ya tattara labaran ya kuma tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai wanda ya sada ni da ku Umar Ishaq Umar Sharaɗa, ni da na karanto labaran Suwaiba Adamu Isa nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka. Bissalam. Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙarawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni, kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.